الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونصلي ونسلم على من أمرنا بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة الكرام، وما زلنا بفضل الله تبارك وتعالى في موضوعنا الكريم ألا وهو نعمة الله أو نعم الله على عباده. أيها الأحبة الكرام، نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. ‘Yan uwa masu sauraro masu karamci, muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wadda ya haɗa mu, ya haɗa fiskokinmu nan masu daraja, masu alkhairi, masu albarka, masu ni'ima a cikin wannan masallaci mai tarin alkhairi, mai tarin albarka, mai daraja, masallaci na An-Nur a cikin wannan gari mai daraja, cikin wannan wata mai alkhairi, wato wata na Zulhijja wadda yake shine a watan ƙarshe a kalandar musulunci, kalandan da Qur'ani ya zo da shi, kalandan da Annabi ya zo da shi, kalanda a wajen Allah, sannan kuma muminai suke girmama shi. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya karbi ibadunmu, ba da dadewa ba muka yi yanka, muka yi arafa, muka yi azumi, muka yi kaza. Duka waɗannan ibadu na ayyukan nagarta ni'ima ne Allah ya yi mana. Muna fata Allah ya karba mana, ya sa mana shi a mizanin ayyukanmu na kwarai. Bayin Allah masu sauraro masu karamci, bisa wannan maudu'i mai girma cewa mu gode wa Allah akan ni'imomin da ya yi mana, kuma ni'imominsa suna da yawa. Lallai ne ni'imar da Allah ya yi mana yana da yawa. A cikin waɗannan ni'imomin akwai musulunci, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana iya ba da duniya ga wanda yake so da ma wanda ba Allah baya so. Amma kaga wannan addini Allah baya ba da shi sai ga wanda yake so. A sai bai ishe mu ni'ima ba, Allah yana son mu. Huwa sammakumul muslimina min qablu, Allah ya gaya mana a ƙarshen suratul hajji aya na ƙarshe, yace shi ya ambace mu musulmi, shi ya sanya mu musulmi, shi ya zaba mana addinin musulunci. A suratu Ali Imran yace wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. A cikin wannan sura again ya sake cewa inna ad-dina inda Allah al-islam. Wannan musulunci da muke gani bayin Allah, wato shine kadai hanya na shiriya wadda kuma zai taimake mu duniya da lahira. Mu ƙara godewa Allah, mu ƙara jinjina wa Ubangiji akan wannan ni'ima, musamman ma idan aka ce maka ni'ima ta imani da ni'ima ta ihsani. Wato daman matakan addini musulunci guda uku ne kamar yadda aka sani. Ka zama musulmi, gradually kana aiki mai kyau sai ka zama mumini, sai ka sake kuma kana ci gaba da aiki sai Allah ya ɗaukaka darajanka sai ka zama muhsini. Daman matakan guda uku ne. To kuma Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya ƙara mana a cikin ni'imarsa. Bayin Allah, musamman in kuka dubi kalmatu shahada. Kalimatu shahada bayin Allah, wato Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wannan kalman ne fa take fidda arne ko mushriki daga shirka, ta wanke shi daga kafirci, ta wanke shi ta kawo shi hasken musulunci, ta tsarkaka shi ta kawo shi musulunci. Yace kun ga wannan kalma ya kai talaka, da ka gane darajar wannan kalma da matsayinsa, to da shi zaka roki Allah, sai yadda Allah ya fidda arne daga arnanci ya koma musulunci, haka Allah zai fidda kai daga talauci ya mai da kai mai arziki. Kuma duk abin da kaga yayi daraja a duniya ya darata kalmar la ilaha illallah ne, kuma karkashin kalmar la ilaha illallah ya samu daraja ne karkashin kalmar la ilaha illallah. Wai in tambaya mana, kuna ganin cewa akwai wani wanda ya kai musulmi daraja a duniya? Me yasa yayi daraja? Saboda kalmar la ilaha illallah. Kai akwai wani wanda ya kai kafiri kaskanci a duniya? Babu. Kun san me yasa? Saboda ya rena kalmar la ilaha illallah. Bayin Allah, ni'ima ne mai girman gaske akan mu. Ga wasu ni'imomin tattare da wannan ni'ima ta ilimi. Akwai addinin da kaji ya ce maka ikra banda musulunci? Cewa me ya fara sauka a musulunci? Matsayinka na ɗalibi a cikin
aji sai malami ya tambaye ka me ya fara sauka a addinin musulunci me zaka ce? Aka ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Allahu akbar. Wato addinin namu na ilimi ne. Wallahi duk wanda ya ce maka wai addinin musulunci wai dan musulmi wai ba mai ilimi bane, ka sa haka suke faɗa. Haka ake zuga su a wasu wurare. Sai a ce musu ai musulmai ba sa zuwa makaranta, ai musulmai ba su da ilimi. La haula wala quwwata illa billah. To gabanin ma zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam gaya min wani technology, wani ci gaba a duniya, sai dai bayan zuwansa shi ya kawo waɗannan ababai baki ɗaya domin ya kasance rahmatan lil alamin. Sa'an nan dama ilimi kam na waye ne, dukkanin abubuwa na waye ne, na Allah ne. So a sai kenan Allah ya fi dacewa da shi, a sai kenan musulmi ya fi dacewa da shi. Wai an ce wa arne Jesus zai shiga aljanna sai ya ce ha mutum da gidan ubansa. To kaga wannan ka san shi bai da kunya. Allah mana tsari. So Allah tabaraka wa ta'ala yayi mana jagora. Bayin Allah masu sauraro masu karamci, a cikin ni'imomin da Allah ya yi mana ni'ima na neman abinci, neman halal. Ka yi struggling, ka dage, ka fito, sai Allah ya maka albarka. Manzon Allah ya ce duk wanda ya sammako zai je ya nemi halal, Allah zai masa albarka. Na yi masa addu'a, Allah ya masa albarka, ya bashi kuma nasara. Neman abincin nan da muke gani na halal ba ƙaramin alkhairi ba ne. A gefe guda ma, wato watsa jini ne a jikinmu, sai ka kalli wannan ɗan motsi da kake da makamanni aka shi ma yana taimakawa. Sa'an nan masu hikima suka ce ka tsaya wajen neman halal matuƙa, Allah tabaraka wa ta'ala wato zai yadda da kai, zai girmama ka. Akwai wani malami a ƙasan nan, Allah saka masa da alkhairi, ya ce ya kai bawan Allah, bisa ni'imomi da Allah ya maka ya kamata ka tambayi kanka tambayoyi guda 7. Me yasa za ka tambayi kanka tambayoyi guda 7? Ka yi ƙoƙari in ka tambayi kanka 7 ɗin nan, ka yi ƙoƙari ka amsa tambayoyin. Saboda me yasa akwai wasu abubuwa manya-manya a gabanka. Na farko akwai tambayoyi guda 7 da za a yi maka idan ka mutu, bayan ka mutu. Sa'an nan kuma idan bayan an tashe ka akwai wasu manya-manya abubuwa kuma guda 7. Ya ce ka tambayi kanka, wa ya halicce ka? Me yasa ya halicce ka? Wane ne kai? Ina kake? Me kake yi? Ina za ka? Me zai faru? Wannan tambayoyi ne guda 7 za ka yi wa kanka. Ya ce saboda za ka amsa waye Ubangijinka, me addininka, waye annabinka, me kai da rayuwanka, samartakanka ya kai, iliminka da ka nema ka yi aiki da shi, sa'annan ta yaya ka nemi dukiyanka, ta yaya ka kashe. Saboda wasu abubuwa guda 7 ya ce akwai mutuwa, akwai kabari, akwai tashi, akwai hisabi, akwai sirati, akwai wuta, akwai aljanna. So kun ga wannan jan hankali ne, wallahi zai tasiri. Kaga waɗannan tambayoyi idan ka amsa su, alhamdulillah, wa'ancan abubuwa guda 7 da aka ambata za ka tsallake su. Bayin Allah masu sauraro masu karamci, babu shakka Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana ni'imomi da dama. Wannan masallaci ni'ima ne, ɗakunanmu ni'ima ne, ababen hawanmu ni'ima ne, matanmu da 'ya'ya da jikoki da wane ne ni'ima ne. Wallahi ko mulki kake yi, idan ka juya dama, Alhaji Barwa, kaga ba kowa, ka juya hagu, kaga ba kowa, ka kira wani ya taimake ka, babu, hanya mulkin kake yi, ba ka ji daɗi ba, ba ka ji daɗi ba. Amma ka juya nan jama'a, nan jama'a, nan ana ranka daɗe, Allah ya ƙara ma shekaru 300 da imani da kaza takawanka lafiya. Ga wani bawa Allah yana ji sarki ne, so yana dariya. Bayin Allah masu sauraro masu karamci, a daga cikin ni'imomin da Allah ya mana akwai ni'ima ta abinci, abin sha da sauransu. Yanzu ku duba, mu ɗauki ɓangaren abin da za mu ci. Za mu iya gano dabbobi nawa, ranka daɗe, na ga akwai matasa a sahun gaban nan sosai, Allah ya yi albarka. So za mu iya irga dabbobi da muke yankawa a rana, mu kashe su fa, amma don mu rayu. Allahu akbar. Allah ya mana ni'ima mai yawa. Allah ya yi mana ni'ima
mai yawa. Allah kuma ya ƙara mana daga cikin ni'imominsa. Don haka bayan Allah masu sauraro masu karamci, Allah yana gaya mana a cikin suratu Abasa, shin ɗan adam ba zai dubi yadda Allah wato ya dubi rayuwarsa da abincinsa da abin da Allah ta nada masa ba? Allah tabaraka ta'ala ya saukar da ruwan sama bai san yadda aka yi ba. Wani sa'in ma kana bacci kawai ruwa ya sauka ba ka san yadda aka yi ba. Kuma ka dubi samaniya kuma ka san nisan ƙasa da sama, amma ruwan nan zai sauko kai ta baccinka da sauransu. Sai Allah tabaraka ta'ala ya tsatsaga ƙasa sai ya fidda abinci kala kala, akwai inabi, akwai dabino, akwai acca, akwai shinkafa, alkama, kwalam da makulashe kala kala. Allah zai fitar maka saboda kai, bayan Allah masu sauraro masu karamci, saboda kai Allah ya maka wannan ni'ima. Sai ya ambaci ni'imomi guda 7 game da abinci, amma abin nan guda 6 na 7 din sai ya ce da ni'ima ta dusa da ciyayi domin dabbobinku. To ma ai in ka lura guda 7 din dun naka ne, domin dabban in ya ci ciyawan ya ci dusan yayi jiki yayi bulbul sai kai me za ka yi da shi? Sai ka ajiye shi kana kallon sa? Sai ka kwantar da shi ka yanka saboda rayuwarka ta yi kyau. Ka san shi abin nan kanuri in gari ya waye bai ci nama ba, yawa an zo wajen. So ala ayati halin ko na non da ten kanuri to heɓay kusel o ƴakki to hande ñande may kam woodi musibo ɗon ko na non masha Allah. Na ga wani matashin kanuri ne ya ƙi yin dariya, na ce to sai na bashi dariya. So bayan Allah masu sauraro masu karamci, Allah tabaraka wa ta'ala ya mana jagora, Allah ya taimake mu a rayuwa. Wannan cibiya mai albarka mai alkhairi wadda ya Allah waɗannan mutane da nake tare da su ya Allah ta hanyar su ne aka samu waɗannan ci gaba. Na'am, akwai waɗanda suka assasa, Allah saka musu da alkhairi. Akwai shugabanni, Allah ci gaba da saka musu da alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake su, da wanda ma duk suke da'amawa a samu ci gaba da alkhairi a wannan cibiya. Ya Allah, muna musu fatan alkhairi, muna ƙara kuma Allah roƙonka wannan project naka ne ya Allah, domin wa annal masajida lillah, ba a ce almasajida liman likaza likaza limujahid likaza likaza la, aka ce wa annal masajida lillah, masallatai na Allah ne. Da haka ya Allah wannan project naka ne, kuma waɗannan bayinka ya Allah akwai daga cikinsu wadda idan ka zaƙulo su, idan suka yi haka kawai daga nan ne za su fidda daloli kawai sai su ce a ƙarasa. Da haka bayin Allah mu ƙara himmatuwa mu ƙarasa wannan project. Wato waƙafi ne mai girman gaske irin wannan aiki. Duk waɗanda suka yi ƙoƙari aka yi shi, wallahi sun gama establishing abin nan, wato abin nan aikin lada daga duniya har lahira. Da haka muna roƙon Allah ya ƙaro albarka da alkhairi da ci gaba ga wannan cibiya mai albarka. Wa'anda suke shugabanni ba lafiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara alkhairi a Najeriya. Wannan inflation ɗin da kuma bushewan aljihu da rikici wadda za ka ga mutum tsakaninsa da matarsa akan magi yana rikici. Na ji wani ma da ya je zai sai attarugu, aka ce masa ana irga masa kwaya shine ya zo suna ta faɗa da matar ta ce ya za ka sayo kaɗan, shi kuma ya ce wallahi kuɗi ne da yawa kuma irgawa ake. So kaga wannan wato inflation ɗin ya haɗa faɗa. Wasu ma suna tsallakewa su gudu su bar iyali. Bayan Allah sai an motsa, sai an yayyafi. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah kuma ya yi mana wannan tsanani, Allah ya buɗa mana, Allah ya kawo mana sauki. اللهم أعز الدين وانصر ملوك المسلمين واكتب السلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة المسافرين والمقيمين في برك وبحرك من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا الإسيان واغفر لنا ولوالدينا والولدان. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الأمن والعافية والسلامة والتقدم والثقافة في بلدنا نيجيريا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني الله وإياكم.